mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana. Za mu tattara dukkanin bayanai, za mu tura wa ma'aikata. Idan bincike ya biyu za a so a ganka. To shi kenan ba da wannan shine abin da ke tattara. Assalamu alaikum. Za ka iya ganin ɗan ma'aikata a koda yaushe. Kisa. Ma'aikata kuma ne me? To za mu tafi. Kana cikin bincike ai. Shi kenan kisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa. Yawwa malam, da Allah tambaya nake. Yaro na ne ya bata. Wani yaro ne karami da farari a cikin sa. Babba ne yaro, ina ga ma ina karami ne haka yaro dan matashi ne dan mai tsitsi tun safa nake neman shi. Ban gan shi ba. To, ja ba a gan shi ba? Ban gan shi ba. Abin da ake fama da shi kenan Hajiya. Wallahi an gwam yara sun kai 3 in 2. Ba a gan su ba. Kuma sai a ce wai sun mutu. Shine da kika gan mu muka taru gaba ɗaya matasa, muka kafa kwamiti. Muka ce duk wanda muka ga yaro in mun gan shi mu yaro mu kai shi gidan iyayensa. To shine fa yanzu da kika gani ni na fara kika ko dan bijilin nake yi. Na fito fatir ne yanzu zan je ni in duduba in ga yake wakana a unguwar ta mu. To madam a'a tsaya yanzu to bin ka zan yi. Tunda kai shugaba ne hukuma ne in bi ka inda zaka je mu tafi ka taimaka mini bayan Allah tun saban nake neman dan. Na fuskanci kai kina mu tafi inda za. To yanzu kina ji ina ne layin wajen gidanku? A'a nan haka ne to yanzu zan zo gidanku bari in je in duba tunda farar riga ce zan dubo shi zaki to in bai kama ba malam ka taimaka mini ka je zan dawo. Ka je ma a hana ka shiga gidan. Assalamu alaikum. Ina ta waiwaye sai gashi Allah ya sana ganka. Ina lafiya. Alhamdulillah. To alhamdulillah taimakon ne. Taimako wani taimako ka bari ka ji me na zo maka da shi. To ina shawara. Ina wannan Musa dan hakan nan. Ka gane shi dai? Na gane. Dan hakan nan. Na gane Musa. Ai ni na bashi taimako. Taimakon me ka bashi? Kai ma ka zo neman taimakon ne. Ka tsaya ka ji me na zo maka da shi. Ka tsaya ka ji me na zo maka da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san me na zo maka da shi? An fayanka ta tashi. Kaga saki jikinka kaman bayani dalla. Zan saka. Amma ka ji me zo muka shi ka ji ni ba sosai. Ina shauraron ka. Wannan Musan dan hakan nan ka san ya taba zuwa gona na bashi jini. Ni na turo shi. Oke da mun kai ne kashe kana da masaniya. Ni na turo shi. Ina kisan da ake ta yi a unguwa. Ashe fa shine yake yanka jini. Shi ma wannan shine kai ne ka tura shi. Kisa. Me ya da Musa da kisa? Yanzu dai an yanka ta tashi. A unguwa duk malamin da aka san Musa yana alaka da shi. Musan da kisa? Jarirai fa ake yankawa fa da jini ba abin da ake waje jariran fa sai jinin sa. Billahi allazi. Shi ma kai ne kenan. Illa huwa. Raban da naga Musa. Kamar ya raban da ganshi. Kai fa ka ce min fa Musa naka. Musa na. Da ne. Kai to wallahi ma duk malaman da Musa ke zuwa gunsu ana bin su ana rike su. Shi yasa ce bari in zo in same ka ina saboda na san Musa ba duk karkaran nan duk garin nan ba inda yake zuwa in ba gunka ba. Shi ya gaya ma haka ka dau magana haka ba wannan maganar kai ba ka ce Musa naka. Shi yasa na zo na ga maka duk kisan da ake yi kai ne to ka shi ma wannan kai ne. Rabona da Musa tun silisili tun bil adan rabon da na gani. A zaka faɗa in dai suka zo gunka ba abin da ya dame za ka faɗa. Bari in ga dan ni ma sun zo ina jin ka bayan kai waye san maganar mutane uku wanda suka zo guna ni dai na ce musu ban san shi ba tunda ban san shi ba abun ka na san shi billahi allazi la ilaha illa huwa kenan maganar nan in ban tura ma alƙalami da tawada saboda me wallahi sai cikin kai in ka fasa kai in ka fasa saboda me to saboda ba dare zai yi ba dare zai yi to ba ni ba kai kamar ya ba Musa ba ni kamar ya kai billahi allazi la ilaha kai baka tura shi guna fa zai kumbura kaga tafiya ta ba hanyar ka umbutawa. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Barkan ku da zuwa. Na gajiya. Lafiya. Masha Allah. Da Allah kai ne dan uwan Musa ko? Ƙarre da gaske ni ne dan uwan Musa. Dan Allah Musa muke nema dan Allah. Musa?
To ai ni ma Musa neman sa nake. Akalla Musa rabona da sa idan nan nawa. Akalla za a kai sati 2 ina son ganin sa. Dan ina mai tabbatar maka idan na samu wanda zai kawo min Musa kyauta zan masa. Kenan ka ma san abin da yake aikatawa kenan. Kamar ya me yake aikata Musa? Kai yanzu baka san dan uwanka Musa duk kisan nan da ake ba shi yake shanya jini. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kisa fa kace fa? Kware ma da gaske. Musa nawa yake yin kisa? Baka da labari ma kenan? To ni banda ya za yin samu labari in banda ma ka zo min da kai yaro da kata. Malam ya zancen da yake malam. Na'am. Duk abin da kaga ya faɗa maka wannan zance haka yake. Mu yanzu abin da muke so da kai kawai ina za mu ga Musa. Musa? Kawai shi yanzu muke so bukata a hannun. Gaskiya ne. To ba damuwa tunda an zo wannan gaba tunda ni ma son ganin sa nake to alhamdulillah. Musa zan ga muku inda yake kwarai da gaske. Akalla Musa dai akwai wani gidansa a nan baya. Nan baya nan. Gidansa ne a nan baya ya auri wata aljana. Aljana. Kwarai da gaske Musa ya auri aljana yana nan baya gidansa. To za ka iya kai mu gidan ne? Sosai a guje ma kuwa amma kuma wata daban. Gaskiyar al'amari idan na kai ku gidan nan to fa ni ba zan shiga ba ina daga kofar gida ina daga gefe. Me yasa ba za ka shiga ba kai? Sai dai ku shiga ku kamo shi ku dakumo shi amma ni ba zan shiga ba. Idan kun shiga idan ku ya gane mu ina kofar gida. Mu je yawa to ku mu je yawa. Lafiya wai? Ina fa lafiya. Kaina ya juye. Ni gani ma nake kaman ma ba garin ba. Wai kaman ya kanka ya juye mu fa gidan Musa muka ce ka kai mu. To wallahi kaina ya juye ban san ma yanzu garin ne ko ba garin ba ban san ma ina nake ba ni yanzu haka. Ban san ma ina nake ba yanzu da kake gani na haka. Kai wannan raina hankali ne. Ai tun da na ga yana lissafin cewa Musa ya auri aljana na san akwai raina hankali a cikin wannan lamarin. Kamar ya raina hankali. Kawai ka nuna mana inda Musa yake ka nuna mana gidansa. Wallahi da gaske nake maka Musa ya auri aljana. Musa ya auri aljana. Ce ma muka ko ka kai mu gidansa ka kai mu gidansa mana. To ai ni yanzu kai na juye ban dai san ya za a yi ba ko da yake to mu duba na haka mu gani. Duba ma zami? To duba za a yi mana. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mutanen nan ba ban da za su yi ba. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai yanzu hankali na ya dawo daidai kuma. Kai Musa ya sa ni a bala'i, na sa kai na a bala'i, Musa ya sa ni a bala'i. Gashi na ce Musa ya aure aljana. Mutanen nan ba za su taɓa
bari na ba su taɓa yadda da ni ba. Tun da na ce musu Musa ya auri aljana to ba su taɓa bari na ba. Yanzu yanda za a yi barin gari ya kama ni, dole na bar garin nan. Barin gari ya kama ni, ba zan zauna ba. Assalamu alaikum masoya mabiya wannan tasha ta mai albarka. Ina daɗa sanar da ku saboda na ga sakonnin godiyoyinku da suke ta shigowa, comment na godiyoyi da nake ta gani na mutane da wanda suke ta kiran mu a waya suna ta yin godiya akan sanar da su Dr. Sharu Abba mai bindiga da muka yi. Wannan godiya da suke ta yi, akwai wata mata ma da na gani yar ƙasar Nijar kai zan ce, ita ma na ga tana ta miko sakon godiyarta saboda aljanu da ta jima tana fama da su tsawon shekaru, kuma Dr. Sharu Abba mai bindiga ya ba ta magani kuma tana godiya akan ta samu ta rabu da su. Akwai ma wata da take ciwon kafa, na ga ta ce ita ma yanzu in ta samu ta jima tsawon lokaci tana fama da wannan lalura, ita ma ta rabu da shi sakamakon karban magani na Dr. Sharu Abba mai bindiga da ta yi. Tana faɗin dama abin da ya sa bata zo ba za ta iya takowa ta taho har Najeriya karban magani ba, to kuma Dr. Sharu Abba mai bindiga a kokarin sa ne taimaka mutane yake tura magunguna gari ƙasa a duk ƙasar da kake, inda ka kira wannan lamba ka mai bayani dukkanin Allah bai halicci kowace cuta ba sai da halicci maganinta. In ka mai bayanin abin da yake damun ka, to insha Allah shi kuma sai ya taimaka maka da magani. Dr. Sharu Abba mai bindiga zai tura maka a duk ƙasar da kake, a duk yankin da kake cikin sauki. Mutane kuma na ga sun ji daɗi suna ta miko mana godiya. Wayanda ba samu sun sanar da shi lalurar da take damun su ba ya ba su magani, ga lamba na